Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ya ɗan uwa masu albarka, barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan makaranta tamu na fasahar AI da yaren Hausa. Wannan shine darasi na biyu a cikin model 1 kenan, wanda muke lallaɓawa akan yadda muke faɗakar da 'yan uwanmu muhimmancin wannan al'amari da ya zo na zamani, wato kawai ilimin AI. So kamar yadda muka sani dai, a bidiyo na baya mun yi bayani menene AI gaba ɗayan shi, kuma mun zo mun yi creating ɗin, mun buɗe email ɗinmu wanda za mu je mu sauke mu amfani da wasu applications. So a yanzu za mu tafi mu je mu download ɗin application guda biyu. Na ɗaya shine ChatGPT, na biyu kuma Meta AI, saboda za mu yi amfani da GPT domin mu samu idea prompt ɗin da za mu yi wasu abubuwa. Shi kuma Meta AI ɗin za mu yi amfani da shi wajen ƙirƙiran hoto bayan mun samu prompt a gurin ChatGPT. So abubuwan sauƙi gare su, matuƙar ka mai da hankali ka tsaya daki da daki ka bi bidiyon nan, Allah da za ka fahimci menene AI kuma wani irin taimako AI zai maka a wannan zamani da muke ciki na digital era. Kar a manta, sunana dai Ibrahim Adamu, wanda aka fi sani da Ibrahim Digital a ɓangaren online space. Kuma wannan aiki daga muna yin shi ne da wayar hannu, ba tare da kwamfuta ba ko laptop, kuma da yaren Hausa, wanda in dai kana latsa waya kana shiga TikTok, Instagram, Facebook, so insha Allah za ka iya wannan aiki. So kai tsaye mu tafi Google Play Store ɗinmu, insha Allah mu je mu duba mu ga yadda za mu yi. So kamar yadda muke gani, ga mu za mu tafi Google Play Store. A can ne za mu je mu yi downloading ɗin wannan al'amari. Kamar yadda muke gani gashi nan, wancan na sama, za mu taɓa shi. So idan muka taɓa shi, bara mu fara downloading ɗin oga ChatGPT kenan. Yawwa. So kamar yadda muke gani, ga sunan shi nan, mai wannan sunan gashi nan, wannan. To shi za mu taɓa kawai kai tsaye. To gashi nan dai a nawa za ku ga rubuta cewa shi fa kawai in buɗe, wata kauna riga dai na yi rijista kenan, na yi sanin gashi. To amma na san dai da yawa mutane yanzu, matuƙar kana amfani da smartphone, zai wuya a ce ba ka da ChatGPT. To idan ma ba ka da ChatGPT dai, bara mu gwada wani abu. Kamar yadda muke gani, idan har kai downloading ɗin shi in baka taɓa buɗewa ba, to fuska haka zai baka. So a nan gurin zai tambaye ka, ya ce kana iya continue with Google, ko kuma kai sign da email, ko kuma kai login, gashi nan dai. To mu za mu yi amfani da wannan shi za mu yi amfani da shi, Google nan buɗe da shi. To kai tsaye sai ka taɓa. Idan ka taɓa, ka lallaɓa kamar yadda kake gani, gashi dai muna tafiya mun ba shi umarni. To gashi nan ya buɗe mana, ya tambaye mu wani email ɗin muke so. To gashi nan ni dai na sa wannan. So insha Allah yanzu nan oga zai bayyana. To oga ya riga ya buɗe. Gashi nan ya ce mani, hi Ibrahim, where shall we start? Ma'ana daga ina za mu fara. To duk ba wannan ya kawo mu ba yanzu. A nan gaba za mu yi bayani kan wasu abubuwa. Yanzu ma mu je mu yi downloading ɗin application na biyu. Kada bidiyon ya tsawo. Tare da yanzu still dai za mu je Play Store ɗin. Shi kuma za mu je mu ɗebo abokin aiki ne shi ma. Yawwa. So nan za mu rubuta Meta AI. Shi ma wani nau'in AI ne wanda yake na Meta ne. Gashi nan kamar yadda muke gani, ya ce mana Meta AI. To sai mu taɓa shi, za mu tafi searching kenan. To mun tafi neman shi. To shi ma gashi ina da shi, buɗewa kawai zan yi, gashi nan
in ba ka da shi zai nuna maka cewa to shi ma fa kai ne. To duk da haka dai za mu je mu ga wace wainar ake toyawa. To shi ma fa gashi nan fa shi ma fa ya bayyana. Nan gurin yana tambaya na start with AI, start with Meta AI. To bara mu taɓa mu gani start with Meta AI ɗin. To shi gashi nan ya buɗe already, dama ina da shi kamar yadda muke gani. Login kawai zan yi, ga yana ya ce Ibrahim Mataro Adam. Idan kuma za ka login da wani account ne, gashi misali nan gurin zan iya sa wani email address ɗina, ma'ana wannan email ɗin da ka buɗe sai ka zo ka sata. In ka sata insha Allah zai bi. To ni bara in ci gaba da wancan tunda already ina da shi. Ga profile kamar yadda muke gani. So shi ma kana iya posting da sauransu. Wannan shine profile ɗina, kun gani. So za ka sa email address ɗinka sai ka sa sunanka, shikenan sai ka abin nan. So yanzu mun buɗe shi Meta AI kenan. Mun buɗe Meta AI kamar yadda muke gani, gashi nan har yake tambaya na what are you thinking this morning, ma'ana me tunani na yau safiyan nan. Create a video from my photo, gashi nan dai abubuwa daban-daban. Restyle my photo as a sticker, create a video of my photo doing heart hand. Gashi nan dai abubuwa daban-daban. To duk ba wannan ya kama ba. Yanzu za mu je wurin ChatGPT, ko kuma ina ga za mu katse bidiyon nan a yanzu. A bidiyo na gaba sai mu soma aiki gadan-gadan insha Allah, saboda kada abin ya tsawo. Yan uwa mu bi abin daki da daki, a hankali domin da ni da ku duka muna son mu fahimci abin ne yanda ya kamata. So ina mai godiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.